Soyayya mai fuskoki biyu, daɗi ko rashin sa. Shin masoyi ya san menene so? Har zai guje masoyinsa? Da yawan mu mun san menene so. Da ba mu guje masoyin mu ba a duk inda yake. Kada ku manta fa, soyayya Allah ne yake da sata a ruhin ɗan adam. Shin akwai wani abu da ya kai soyayya daɗi? Shin akwai wani abu da ya kai soyayya farin ciki? Na san mutane za su yi mamaki. Wallahi soyayya alkhairi ce a dukkan zuciyar ɗan adam. Idan har ba ka yin ta budurwa, akwai ta mahaifiya ko mahaifi. Akwai soyayya fiyayyen halitta, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayo ni kaina, wai ma mun san me so? Soyayya abu ce mai ma'ana, mai daɗi a zuciyar kowane ɗan adam. Hawaye ne ke ta kwaranya a idanuwana. Gashi dare ya kasance mahutar kowane bawa, ni ko dare a gurina bai kasance mahuta a gurina ba. Face tunani da nazari akan ki masoyiyata. Shin akwai wani abu wanda zan samu ban yi rashin shi a silar so ba? Kai tuna na ɗau ɗamara, na ɗau niyya, kuma na ja tanga. Ko me nake da shi zan sadaukar da shi akan su. Wayyo Allah masoya, ya masoyi yake ji a zuciyarsa idan har ya rasa masoyinsa. Haka ya kuma masoyi yake ji a zuciyarsa idan har ya samu abin da yake so. Gaskiya soyayya alkhairi ce, soyayya nasara ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina ma a ce ban zo duniya ba, da ban san me so ba, ban san menene so ba. Me yasa dukkan wanda ya san daɗin so bai iya baransa, ko wanda ya san zafin sa? Yau gashi sinak so na kasance tamkar bawa. Tunani ya mun yawa a zuciyata, na dumauce. Gizo kawai kike mu a koda yaushe masoyiyata. Damun ba waye ne ya bace kadai take sauya kama ko take sauya tunani. Hatta ruwa na ɗauko zan sha ke nake gani a cikin masoyiyata. Idan har na tafi wajen aiki na, ke nake gani. Ya sanya da rayuwata idan har na rasa ki, ko kina tunanin idan na rasa ki sanya rayuwa ne? Rayuwata ba ta da amfani idan har ne rashin ki masoyiyata. Wallahi soyayyar ki ta ratsa farkon jikina, ta ratsa zuciyata. Ba ni da aiki sai ambaton sunan ki, ba ni da aiki sai tunanin ki. Ina ma a ce ki amince da soyayyata, ki amince da rayuwata, ki dau alƙawari da sai wuya ba za ki iya mantawa da ni ba. Ki amince da cewar ni naki ne da dindindin har abada. Na yi da na sani, na yi kawaici a so, gashi na nema ya zama min cuta. Masoyiyata da ke nake, na san ba lallai ki gane cewar da ke nake ba. Da ke nake ina tare da ki har abada. Soyayya mai fuskoki biyu, daɗi ko rashin sa. Shin masoyi ya san menene so? Har zai guje masoyinsa? Da yawan mu mun san menene so. Da ba mu guje masoyin mu ba a duk inda yake. Kada ku manta fa, soyayya Allah ne yake da sata a ruhin ɗan adam. Shin akwai wani abu da ya kai soyayya daɗi? Shin akwai wani abu da ya kai soyayya farin ciki? Na san mutane za su yi mamaki. Wallahi soyayya alkhairi ce a dukkan zuciyar ɗan adam. Idan har ba ka yin ta budurwa, akwai ta mahaifiya ko mahaifi. Akwai soyayya fiyayyen halitta, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayo ni kaina, wai ma mun san me so? Soyayya abu ce mai ma'ana, mai daɗi a zuciyar kowane ɗan adam. Hawaye ne ke ta kwaranya a idanuwana. Gashi dare ya kasance mahutar kowane bawa, ni ko dare a gurina bai kasance mahuta a gurina ba. Face tunani da nazari akan ki masoyiyata. Shin akwai wani abu wanda zan samu ban yi rashin